waɗansu mutane da suke cewa wai hakan ba zai yi ba babu abin da zaka gani kaza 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 jahilan banza duk abin da baku sani ba kenan ba addini ba a zuwa koyar muku ana ce muku kuje ku yi karatu kuje ku yi karatu kun ki karatu kuma kun cika surutu kun ki karatun kun cika surutu yanzu hadisi nawa zan karanta maka kan za a yi ayi istikhara za a kuma ga abin da ake so hadisi nawa zan karanta maka hadisi da baka isa kai ko kai ba kai ba ko ubanka har zuwa ibnu taymiya ba su isa su karyata ba ka kana ce mana waye wa babu wani istikhara da za a yi a kwanta a yi da za a gani kaza kaza in an zaka yi istikhara zaka gani na kanka zaka gani na mutun zaka ga kuma na kai na mutanen lahiran ma zaka gani ka san wa yake cikin wuta wa yake cikin aljanna kuna da aiki fa in izala kuna da aiki billahi alladhi kuna da aiki zamu koyo muku koyar muku hankali kuma sai mun sa ku cikin abin nan hayyacin ku wallahi sai kun mun ganar da ku ilimi kuma mun ganar da ku hankali bukhari nan da ake fada kuke ta cewa sunna sunna mu akan mu yake bari mu gaya muku bukhari bukhari kuke cewa ba akai akai yake ba littafi yake ba shi yasa ni bana kalubalantan in izala irin a social media da sauransu a ajiye su zan yi a gabana isas ajiye shi zan yi in ya isa ya nuna mun shi malami anan zai nuna mun malaman kame kame malaman laptop kawai duk abin da an faɗa sai ka je ka nema za ka gani tara su zan yi a gabana duniya ta san cewa malamai ne ko kuma malaman laptop ne babu wani littafi da zamu zo duk inda zamu je babu wani littafi da hadisi kawai wasa kuke yi ko ku yi ta shiririn taku mu dai mun yi karatu kuma zamu yi ci gaba da karatun mu zamu yi ku yi ta shiririn taku batun jawahirul ma'ani mun karantar da shi mun gama shi mun san ciki da waje a cikin sa yau shekara 20 yau kuka fara wa iyayensa ana ce wai Shehu Tijjani yace kaza Shehu Ibrahim yace kaza ce maganan aikin banza ka san abin da Ibn Taymiya ya faɗa kuwa kai baka san ma wani ma yana ce wai radiyallahu anhu shi bai san cewa a gurare nawa a cikin majmu'ul fatawa Ibn Taymiya yake cewa mutane radiyallahu anhu bai ma san me ake yi ba ko a cikin gidansa bai san ma me ake yi ba wannan mutumin kai ganin ma'aikin ma ba su yadda ba sai da muka gaya musu Ibn Taymiya ya gani tukunna ganin Allah ba su yadda ba sai da muka ce musu ga malaman su da suke ganin Allah ba su yadda ba kuma ba abin da yasa suka yi shiru face in sun yi magana za su karyata wayannan mutane kawai ko dalilai na hadisai dubunne zaka kawo musu ba za su yadda ba amma in ka ce musu Ibn Taymiya ya gani sai su yi shiru yanzu ba sati daya yau muka yi magana ba kun taba jin wani dan izala da ya fito ya ce wannan maganan ƙarya ne su je su leka su gani sai su yi shiru su wuce gaba kuma gobe za sai mu bullo musu da wani da in kun san abubuwan da na tattara muku game da Ibn Taymiya da ba ku yi magana akan ɗariƙan Tijjaniya ba ashe ku ba ku san cewa ku kanku shi yasa nake so na zaunar da ku wallahi da bakin ku za ku kafirta shi ku tashi